rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku dai da zuwa wannan channel mai suna Tech and Trick Hausa. A wannan bidiyon na kawo muku wani babban hanya ne da za ku bi ku samu ku yi cikin Opera Mini Beta. A jiya na kawo muku bidiyo akan Opera Mini Beta, hanyar da za ku bi ku samu kati da kuma kuɗi. Shi ne na ce yau zan kawo muku wani hanya da za ku yi cikin musu. Za ku musu cikin ne ku samu ku yi ɗin wannan tsarin da wuri. In ba wannan hanyar ba zai iya kaiwa har su closing ɗin abin ba tare da kun winning ba. Amma idan kuka bi wannan hanyar da zan nuna muku to za ku yi ɗin abin Allah yadda da wuri. Da farko bayan kun riga da kun sauke wancan application da na sauke muku na tura na ajiye muku link a cikin description da kuma wurin comment. Don yana cikin description da wurin comment na sake shi a wannan wuraren. Wancan link ɗin tana nan a ƙasan description da kuma wurin comment. To shi ne na ce to wannan ita ma zan ajiye muku link ɗinta a ƙasan wannan bidiyon da nake yi. Sannan kuma mutum zai iya shiga cikin Google Play Store ya search ɗin Opera Browser Fast and Private. Za ka shigo cikin Opera cikin Google Play Store. Za ka shigo cikin Google Play Store naka sai ka rubuta Opera Browser. Opera Browser. Opera Browser. Bayan ka rubuta Opera ya ka sa Fast Private. Gashi nan rubuta muku shi gabaki ɗaya ku gan shi da kyau. Private. To za ku rubuta shi ne kamar haka. Sai ku taɓa alamar searching. Zai searching ya kai ku kan application ɗin gabaki ɗaya. Ga ta nan za ku ganta daga farko. To ni already na riga da na install ɗin wannan application ɗin har na kuma buɗe shi na fara ma amfani da shi. To kai in baka install ba za ka install nashi kafin ne nuna ma fuska ne kamar haka inda kuka ga nuna muku open din nan. Bayan ka install nashi ya nuna ma alamar open sai ka open nashi kamar haka. Bayan ka open nashi zai searching ya bude ma fuska kamar haka. Amma idan ka ga ya bude ma fuska kamar haka to already dama ka riga da kai wannan cikin kwaya ɗayan ne. To ya kuma za ka yi bayan ka riga da kai kwaya ɗaya kuma kai kana so ka yi da yawa. To tunda kana so ka yi da yawa za ka shiga cikin setting ne ka yi clearing ɗin datan wannan application zai dawo a sabo. Bari mu shiga mu yi clearing ɗin datan shi ya koma sabuwa. Za mu shiga cikin setting kamar haka. A daina wayan ga option ɗin da zan bi har in samu yi clearing ɗin datan shi. Nawa ga shi a layi na uku inda aka rubuta app and notification. Apps and notification. Shi za ku mutum zai shiga. Kai ma za ka iya ganin kila a naka haka ne. To ga shi nan daga sama inda aka rubuta Opera ɗin nan. Shi zan taɓa shi zan yi clearing da kai shi. In kuma baka gan shi ba kai a naka za ka iya shigowa daidai wurin da aka ce see all 50 apps. Ni na da yake application duka guda 58 ne shi saboda ya sa 58 ɗin nan. Amma kai a naka za ka iya nuna ma ko 21 ko 50 ko 100 duk za ka iya gani. To daidai wannan wurin da ku taɓa zai buɗe ma application na gabaki ɗaya sai ka nemi wannan application nan. Gashi na shige shi. Bayan ka shiga za ka shiga daidai da aka rubuta storage nan. Za ka taɓa alamar storage. Bayan ka taɓa alamar storage to wani zai nuna mishi a nashi daga gefen hagu za ku ga wani ya nuna mishi clear space, clear data I mean. Wani za ku ga ya nuna mishi clear data. To ni kuma nawa ya nuna min manage space. To dan taɓa kan manage space kamar haka. Bayan ya buɗe manage space na taɓa kan manage space zai buɗe min fuska kamar haka. Bayan buɗe min fuska kamar haka dan zan taɓa daidai na wurin da aka rubuta clear all data. Sai taɓa shi kamar haka. Bayan na taɓa shi zai nuna min wannan fuska haka. A wasu rubutu da ya nuna min ya ce min clear all data.
to daga daidai nan gefen da za gani an ce erase sai ka taɓa kan erase. To kun ga bai fita ba har yanzu saboda za ku gani yana nan a 11.45 MB. Sai ka sake koma wurin sake yin clearing ɗin datan shi sake yi. To kun ga ya fita. Za ku dinga lura da datan shi ya ragu ko bai ragu ba daidai nan inda aka ga user data ɗin nan daga ƙarshen shi za ku gani nawa yanzu 21.48 kilobyte. Yanzu bari fita koma cikin app ɗin sai nuna muku inda za ku yi wannan magic ɗin. Gashi na buɗe app ɗin kamar haka zai buɗe. Kuma idan kun install nashi haka za ku bi. Bayan kun riga da kun yi magic na farko za ku je ku yi clearing ɗin datan shi. Bayan buɗe ma fuska kamar haka daga can sama za ku gani skip sai ku taɓa kan skip. Ka nuna ma ka taɓa kan skip sai ka zo ka taɓa allow. Bayan ka taɓa allow zai sashin ya buɗe ma ainihin fuskan shi. To daga nan za ka gani ya nuna ma sai ka ce done sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa done sai ka zo daidai gun alamar searching. Daidai gun alamar searching wurin search or enter address ɗin nan sai ku rubuta opera. Za ku rubuta opera win dot, sorry na yi mistake. Za ku rubuta shakewin dot opera.com shi za ku rubuta shakewin.opera.com. Bayan ku rubuta shi kamar haka ku sani a koda a wancan na farko da kuka sauke shi idan kun shiga ba ku ga wannan alamar hannu da za ku taɓa ku je ku bi step ɗin ba. Idan ba ku ga alamar hannu da za ku taɓa ku je ku bi process ɗin ba za ku iya zuwa ku sace min wannan sunan site ɗin kenan shakewin.opera.com sai ku sace min shi kamar haka. Bayan kun sace min shi kamar haka zai buɗe muku fuska kamar haka. Bayan buɗe fuska kamar haka sai ku taɓa daidai na wurin da aka ce continue ɗin nan. Bayan kun taɓa kan continue sai ku taɓa wurin shake. Bayan kun taɓa kan shake sai ku shaking na hannunku. Bayan kun shaking na hannunku to kun ga na samu na 10,000. To da ku gani za ku ga ni da yanzu ya kenan zan yi samu wannan magic ɗin. Wannan lambar da kai riga da kai register da shi to da shi za ka zo ka taɓa sai dai wurin da aka ce save your progress sai ka shiga daidai wurin. To a lambar da kai register akan wancan application na farko da na baku to shine za ku saka wannan lambar a daidai nan wurin. Shi kuma wancan application ɗin na farko kar ku yadda ku yi clearing ɗin datan shi. Idan kuka yi clearing ɗin datan shi nan wurin idan kun yi shi yayi yawa za ku ga an ce muku too many requests. Kuma idan ya fara nuna muku too many requests ba ku isa ku sake yin wannan processing ba har sai dai ku buɗe wani account da wani layi daban. To yanzu bari sa number ne 7045826973. To ga shi na sa number na da na sa a wancan na farko da na buɗe sai taɓa send SMS daidai wurin da taɓa mai green ɗin rubutu za ku gan shi yanzu ya koma black ta kwado. Sai ku zo daidai nan wurin box nan da aka ce I am not a robot sai ku taɓa shi zai searching. Bayan ya yi searching za ku gani daga can sama sun ce select all image with palm tree. To suna nufin ka select ɗin duk wani hoto da yake da bishiyan gwanda. No, not gwanda. Bishiyan kwara. Yanzu bari mu taɓa shi. Bayan mun taɓa su
kamar haka, sai mu ce verify. Kun ga to ya verify kamar haka. To yanzu za a turo mana da OTP. Gashi nan sun turo mana 640303, 640303, 640303 kamar haka. To yanzu zai yi searching zai verify ya kawo ka cikin wurin. To kun ga ya kawo ni, na yi magic. To kun gani ya sake rage mu. Hakan kana so ka sake magic din, za ka fita ka je ka sake clearing din data shi a cikin setting kamar yadda muka yi da farko. Bari sake clearing din datan ta, nuna muku shi. In sake yin magic din ku gani da idon ku. Gashi ina kan yin clearing din datan shi. To bari in fita in sake shiga. Kar ku manta wancan na farkon kar ku yadda ku yi clearing din datan shi. Kamar da na faɗa muku, idan kuka yi clearing din datan shi, wancan account din da kuka riga da yana na a login, shi wancan yana login, kar ku yadda ku taɓa shi. Wani application na Opera din da ku sake downloading, wannan da kuka ga na nuna muku Opera browser fast and private, to shi za ku dinga yin wannan abubuwan a ciki. Shi kuma wancan Opera mini beta, shi wannan already ba za ku taɓa komai a cikin shi ba, shi a wurin za ku bar shi. A wannan ne za ku ta yin wannan cikin ɗin. To yanzu bari mu skipping nashi mu je mu sake nuna muku processing. Gashi allow, na yi allow. Yanzu bayan ya buɗe fuska kamar haka zan ce done. Bayan na taɓa alaman done, sai sake taɓa search or enter address ɗin nan, sai sake rubuta checkwin.opera.com, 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 checkwin.opera.com. Gashi na rubuta shi kamar haka. Sai sake bin wannan processing. To haka za ku ta bi har ku samu ku winning din wannan processing. Idan kuma kuka ga ya kai muku matakin da ya ce muku too many requests, to ku yi haƙuri ku ɗan ɗaga mishi kafa zuwa wani lokaci ku sake bi har dai kai muku inda ba za ku sake bin wannan processing ba. Yanzu kun ga na sake samun na 10,000. Sai sake taɓa save your progress. Sai sa wannan number da na sa already. Gashi nan 7045826973. Gashi na sa yanke 10 SMS. Sai taɓa daidai wannan wurin box ne. I am not a robot. Daidai wannan box ne. Taɓa shi. Zai verify. Gashi ya yi min good. Yanzu da sake turo min da wannan OTP da. Gashi na turo min 11/1994. 11/1994. 11/1994. Gashi nan zai verify. Gashi nan zai verify code. Gashi ya sake buɗewa. Kun gani a haka to za ku ta yi har ku samu ku yi din wannan abin. Haka za ku ta yi har ku samu ku yi din. Wayannan da kuka gani guda uku din nan, su ne kaɗai wayanda in ka yi su sau shida, kuka yi sau shida shine za ku yi. Amma sauran gabaki ɗaya, sauran su ɗaɗɗaya ne kuka samu shine za ku yi shi. Kun fahimta ai. Inda za ku gane cewa kun yi daidai nan da aka rubuta won din nan wurin da ku taɓa. Sai kuma kuna buƙatar ku je ku ɗauko link na ku tura ma wani ku samu ceton one shake, sai ku taɓa wurin. Da ku daga daidai nan da aka ce end more shake ɗin nan da ku taɓa shi. Bayan kun taɓa end more shake da ya ku ja scroll na shi ku zo ku taɓa daidai nan da aka ce refer a friend, sai ku taɓa shi. Bayan kun taɓa daga nan gefe ƙarshe hagu za ku ga aka rubuta copy, sai ku taɓa shi. Kuna taɓa copy za ku ga ya rubuta copy, ya zama kun yi copy na shi kenan.
na ganin da aka ce you enter zero shake so far, sai da aka ce enter more shake shi ma haka za ku dinga bi nan available price na ku kenan da ku ga gansa na haka za ku bi daga nan ƙasa ƙarshe nan ƙasa ƙarshe wannan wurin to kun taɓa shi email nasu ne da za ku je ku musu korafi za su ba ku komai da komai da za ku bi sai kuma nan wurin da aka rubuta frequently asked question shi ma ga shi za ku gani duk wasu abubuwan da suka rubuta sannan sun ce airtime code does not work use *258 *pin#. This will work for all available networks. I refer my friend. I refer my friend, but I am yet to receive my free check. Ga sunan duk da ku gani ku karanta shi za ku fahimci abubuwa da suke bukata da processing abubuwan gabaki daya. Ga shi nan da aka ce T&CS apply su ma shi ma za ku iya taɓawa ku je ku duba abin da suka rubuta gabaki daya za ku karanta ku fahimci me ake nufi a wurin. Za ku karanta ku fahimci abubuwan da ake nufi sai ku fita ku je daidai yadda kuke so. Kar ku manta wurin fita ga shi nan aro daga can angle za ku taɓa za ku iya kuma taɓa back na wayan ku zai fitar da ku a wannan wurin. Ga alamar hannu shi ma wani process ne da wannan alamar na akwatin za ku iya taɓa shi wannan ɗan basket ɗin nan za ku iya dinga taɓa shi shi ma ga su nan na taɓa to yanzu sai bayan awa 4 kafin zan sake yin wannan processing to haka za ku ta bi dinga yin wannan magic har ku samu ku yi ne. To wannan shine karshen bidiyon. Allah ya taimake mu baki daya, Allah ya bamu sa'a. To wannan shine karshen bidiyon. Sannan kar ku manta akwai abubuwa masu yawa da in Allah ya so yadda zan kawo muku su a wannan channel amma ba zan taɓa kawo muku su da wuri ba sai idan na tabbatar cewa abubuwan da nake kawo muku kuna jin daɗin su. Allah ne kaɗai ya san abubuwan da zan kawo muku a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks Hausa. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon da na muku kar ku manta ku mun liking, ku mun subscribe, ku share mu ɗan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana. Sannan kuna da wani tambaya za ku iya mun a ƙasan comment. Wannan link ɗin app ɗin zan ajiye muku shi a cikin description da kuma comment. This is the end of this video. Goodbye.